So yanda za ka yi staking na overprotocol available, za ka sa amount ɗin da kake da shi. Kun ga yanzu na sa amount ɗin da ya fi ƙarfin na wallet ɗin, sai ka rage haka. Daga kan guda ɗaya har guda 1000 za ka iya staking. So sai ka confirm, hold for 3 seconds, sai ka danne. Kana gani ka danne sai ka ɗaga. Congratulations, mission complete. Na samu guda 500. Za ka yi next. Amazing, reserve yayi. Na samu, sai in danna amazing. Zan iya ƙara staking ma guda 500 ɗin. Za ka ƙara holding ne na 3 seconds, sai ka ɗaga. Gashi nan zai yi kwana 6 ya ƙare, sai in ƙara staking nasa. Already na riga na yi, zan yi claiming point ɗina na yau. So network ne. So ina so in danna daily point ne, amma na ga network yawa ya buɗe. Kaga idan kuka lura ga update ya ƙara a sama, staking reservation. Sai na biyu kuma za ka yi daily point haka. Let's go. Scalability ne yau amsa. Suka ce amongst blockchain challenge which time repairs how to make more TX code blockchain can accommodate. Za ka ɗau scalability. Congratulations, I have won 100 point. Za ka yi okay, great. So game da mai so ya samu nasa shi ma, ko kuma ya joinin daily quiz namu, zai iya biyo mu akan wannan channel mai suna T-Smart Tech. Zan ajiye muku link yanda za ka samu daily. Yanzu in kuka lura daga nan gashi na ina da guda 597 wanda na yi winning a yau. So na bar ku lafiya, na ku T-Smart Tech.